Barakatuhu Allah ta'ala wa barakatu wa barkanmu da saduwa cikin sabon shirin mu ko kuma cikin shirin mu na biyu a wannan training da muke gabatarwa YouTube for creators insha Allah yau shirin mu zamu yi magana ne akan email verification wato yadda zaka ba account ɗinka na Gmail tsaro kai tsaye ba tare da bata lokaci ba zamu shiga cikin shirin kamar da kuka sani wannan Chrome browser muna shiga cikin ta okay gashi nan ma har mun dan fara aiki cikin ta to wannan ita ce Chrome browser mu wannan daga nan sama ga nan logon email wannan shine email din da muke so mu yi aiki a kai to yadda muke in muna so ya bamu daman yin aiki to kai tsaye dole za mu je mu mai da tsarin fiskan browser mu ta koma yadda kamar take yadda kike buɗewa ko kuta muna yin clicking okay za mu je mu ƙara clicking kan logon na email din kamar yadda kuke gani muna clicking ga ina ka ta manage wa account za mu danna kai tsaye to ta nan ne za mu samu dama domin mu mai da account din mu it's secure kenan okay daga nan ga da kuka personal information za mu shiga ciki kamar da kuka sani a baya mun bude ba tare da phone number ba to dan haka kai tsaye yanzu za mu je mu adin phone number kai tsaye muna danna nan gurin wajen email din nan muna danna zai ba mu dama cewa eh mu adin phone number za mu ce at now okay zai ba mu dama dole mu sa password din mu kamun mu samu damar wucewa Okay, bari mu tafi so din. Yawwa to hakan zai ba mu dama yanzu mu sai wannan password din wannan phone number kenan tunda wannan wancan karan mu da ba tare da password number ba bidiyo mu na ba. Yawwa kai da kuke gani Allah ka ce enter phone number kai da yako za mu samu wannan phone number ita ce za mu amfani sai mu danna next za mu danna get code to da su mana code wanda za mu verification mu tabbatar da eh wannan account din na wannan kai da gashi nan gashi kamar yadda kuke ji sun turo mana code bari mu kofe shi sai mu danna fine okay wannan shine primary security za mu ba wa account din so sai mu danna baya okay daga can sama ga inda aka rubuta security kai da za mu je mu danna kan security nan okay idan mun danna kan security nan gashi nan wasu setuttuka ne ko kuma ce wasu zabubbuka ne guda biyu da za mu seta to na farko akwai abin da ake son two step verification gashi nan daga inda kuke gani ko za mu danna shi muna danna domin mu ce get started kai da za mu je mu danna wannan setting don sai ne mai matukar amfani ke sai da gani wannan lambar mu yi sai ta mana za mu tare da turo mana verification code za mu tare da turo confirmation code yawa thank you Google gashi nan sun turo sai mu danna next sai mu danna phone on okay so wannan mun bude account din kenan mu samu verification to abu na gaba da za mu yi shine kai ne za mu zo mu ƙara shiga inda aka rubuta sorry inda aka rubuta two step verification nan ba mun kunna shi ya nuna alamar kore ya kunni kenan za mu zo mu saki shiga daga nan ga inda aka rubuta backup code wajen yin jirgin nan kai tsaye kada mu danna kan shi yawa to muna danna kan shi ga wasu zabubbuka ko kuma ce wasu code da za a mana generation din su kuma da mu samu da zai get backup su wannan code din zai ba mu dama ne koda layin mu ya bata kamar yadda kuke gani ga su koda layin mu ya bata zai ba mu dama mu yi amfani daga ɗaya daga cikin su wanda zai ba mu dama mu shiga ciki ba tare da email address din mu ba tare da an mana wani verification na phone number ba kai ne za mu danna download ko kuma mu yi printing din su mu ajiye ko mu yi screenshot duk wanda muka yi to insha Allah wannan shine ƙarshen darasin mu na yau sai mu tara da kowa cikin wani sabon shirin wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh